Gatanan ku. A da can a cikin wani ƙauye da ke gefen daji mai zurfi akwai abokai biyu masu suna Gizo da Ƙoƙi. Gizo da Ƙoƙi sun saba yin komai tare, tafiyar kasuwa, zaman hira har ma da farauta. Amma duk da kasancewarsu abokai, halayensu sun bambanta ƙwarai. Gizo mutum ne mai wayo da kwaɗayi, yana ganin kansa ya fi kowa basira. Ƙoƙi kuma mai haƙuri ce, mai gaskiya da tausayi. Wata rana yunwa ta kama su ƙwarai. Gizo ya ce, Ƙoƙi mu shiga daji mu yi farauta. Na san yau zan nuna miki irin bajintata. Ƙoƙi ta amince amma ta ce, to mu yi adalci, duk abin da muka kama mu raba daidai domin mu duka mun yi wahala sosai kafin mu samu. Gizo ya yi dariya cikin zuciyarsa ya ce, haka ne. Amma a ransa yana cewa ni zan fi cin riba. Da sassafe sun ɗauki matakamai, kibiyoyi, adduna da jakuna suka nufi daji. Sun yi tafiya mai nisa, suka ƙetare itatuwa masu tsawo, suna jin ƙarar tsuntsaye da namun daji. Da suka fara farauta, Ƙoƙi ta kasance mai ƙoƙari sosai. Duk abin da ta kama, zomo, barewa, komai sai ta kawo wa Gizo ya ajiye. Amma duk lokacin da ta kawo ganima, Gizo sai ya ce, ai ni na fi cancanta, ni ne na tsara wannan farauta. Ƙoƙi ta ji zafi a ranta sosai amma ta yi shiru. Ta ce a zuciyarta, zan ci gaba da haƙuri. Bayan wani ɗan lokaci mai tsawo, Allah ya sa Ƙoƙi ta kama damo mai girma sosai. Ta yi ta fama kafin ta iya kama shi. Gumi yana tsatsafowa daga goshinta, amma zuciyarta cike take da farin ciki. Ta kawo damon wajen Gizo tana murmushi. Da Gizo ya ga girman damon, idonsa ya cika da kwaɗayi. Ba tare da tunanin adalci ba ko abota, ya ce wa wannan damon nawa ne gaba ɗaya, ke ba za ki samu komai a cikinsa ba. Ƙoƙi ta yi shiru ta kalli Gizo na ɗan lokaci, sannan ta ce a hankali, Allah ya kyauta. Ta juya ta tafi, zuciyarta cike take da baƙin ciki, amma ba ta ma rama ba. Gizo ya yanka damon, ya gasa shi da kyau, ya ci shi kaɗai ba tare da rabawa da kowa ba. Bayan ya gama, sai cikinsa ya fara ciwo sosai. Zafi ya kama shi, ya faɗi ƙasa yana kuka. Wayyo ni Ƙoƙi, ki taimake ni, cikina yana ciwo. Ƙoƙi da ke kusa da shi ta ji kukansa. Duk da abin da ya mata, ta tausaya masa. Ta dawo ta same shi a ƙasa tana cewa, Gizo kwaɗayi baya kai mutum ga alheri. Ta goya shi a bayansa, duk da nauyinsa, ta kai shi wajen mai magani. Mai maganin ya duba shi ya ce, abin da ya same ka sakamakon Gizo kwaɗayi baya kai mutum ga alheri. Ta goya shi a bayanta, duk da nauyinsa, ta kai shi wajen mai magani. Mai maganin ya duba shi ya ce, ya ci nama ne da yawa, ya mai yawa sosai. Sannan ya ce masa, kwaɗayi baya kai mutum ga alheri. Abin da ya same ka sakamakon haɗama ne da kuma kwaɗayi da rashin adalci. Ya ba Gizo magani, bayan wasu kwanaki ya warke. Da ya warke, Gizo ya sunkuyar da kai cike nadama, ya ce wa Ƙoƙi, na yi kuskure sosai. Wayona da kwaɗayina sun jawo mini wannan ciwo. Da na raba wannan abincin tare da ke, da hakan bai faru ba, ki yafe mini. Ƙoƙi ta murmusa ta ce, darasi ya fi dukiya. Tun daga wannan rana, Gizo ya daina kwaɗayi, ya koyi darasin adalci da godiya. A cikin wannan tatsuniya, wane irin darasi kuka koya? Ni dai na koyi darasin cewa kwaɗayi da yaudara ba sa kawo alheri. Adalci da tausayi su suke ginshiƙin rayuwa, su ne suke gina rayuwa.